Ku yi subscribe ɗin Mudassir Comedy da ke kan YouTube channel domin samun sabbin shirye-shirye kamar da zarar mun ɗora. Sabbin shirye-shirye. Mun gode. Musa mai sana'a, na ji an ce ka koma yin waka. Kwarai kuwa. To rayayen baiti ɗaya mana in ji ta. Gandali son gandali. Wannan ba girman ka bane, ya kamata ka daina. Ka bar ni in rausa. Kore ka zare ne. Kai mukaddari ne daga Allah, ni jahili ne. To me ya kawo ka a wurin wannan yaren? Alwala zai. Munafikin Allah. Yana tambayar ka. Usi ne fa, usi ne uku si musi. Da Hausa. Zo gurin. Yanzu ma san da zan yi bayani. To Wannan yarinya ba za ki gama lafiya. To me ya ta maka? Ni muharramin ki ne kika yi mun sigina. Kai ni fa ba a shari a gabana. na'a akwai tambayar da dama nake so na maka. Wannan tambayar taka is not easy. Ka ji dan yarinya.